tun da kana ta ina ne wai tun da sai jiran ka nake ina so ka bar kawo mota ka mana har zo kawo dalla dalla bana son wannan maganar ma dalla I'm not doing things but what says in the call me ina ta kira tun da amma ina ta kana wajen jamun aji na jira ka hajira ka to kake son kiya ma wannan maganar ne kaga da Allah bana son in wannan maganar bana son wannan wata magana bana son wata magana ne don kike to kana ji sale yau aikin mu ne yau shine ka gane ku yau ka ga masu da an samu dama na kawo kana ji yanzu abin da za a yi aikin mu ne yau shine za ka samu za ka ji wancan soja za ka je ka ce mare ka ce an waya wayan mara mai waye da kuma waye mara sojan can za ka mara sikira ne in nuna ba ne in ba za ka ba ka gaya mana dole ne ba ya za ka ce soja ne za ka wata zuwa za ka yi malam ka je ka sa hannu mare shi marinsa za ka yi ka ce ba ni waya Allah ka bari kada ba wallahi zai kama dan Allah malam ka je ka san kudin da na kashe a wannan aikin kuwa amma kuma me ka san kudin da na kashe kafin alinu isa mun hannu zuwa na gidansa na ba amma kuma da ta wannan manyan jaruman sikirar haka in nuna mana dole ne ka je kamar haka abun baya kuma na man dauka mai shi sosai kai kuma ina son ka haska mun kauce haska mana ka gane ko dan haka ka je ka mare shi ka ce ba ni waya sojan za ka mara mana haka sikirar nuna mana ko ba za ka yi ba ka samu wani abu ka je ka mare shi talla mana ka je ka mare shi mana ka san nawa da kashe kuma ina bari a duk da je gidansa na kuma da ba ba ni bane sikirar ne nuna mana sikirar ne gashi nan ka je ka mare wancan sojan ka ce ba ni waya kamaraman nan nake so ka aska miki shi ya kace mun yi ruwa ne na sa aiki